To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barka da warhaka. Ni naku da zira Adama Aliyu, dan majalisar dokokin doke da wani makiyinku mai kawo muku dukkan abin da ke wakana cikin gida da wajen Najeriya. Barkanmu da shigowa shirin namu na madubin rayuwa wanda ke duba abubuwan da ke wakana a cikin gida da wajen Najeriya. Yau muna tare da manya-manyan malamanmu kwara biyu. Muna tare da Sheikh Malam Abdullah Gadon Kaya tare da kuma Malam Mai Shago Zaria City, jihar Kaduna, Najeriya. Barka da warhaka. Muna yi wa al'umma masu kallon mu da jin mu da sauraron mu a kafar namu ta Gobe ta Allah ce online media concept da kuma Gobe ta Allah ce TV. To Malam Abdullah Gadon Kaya, wace ce mace? Ita sai dai ka tafi da ita haka, ita fa ba ta tafiya a miƙe inda ka san mota da ta ci Santa Boris a karkace haka take tafiya, to haka mace take, haka annabi ya faɗa. Kuma a karkacen nan haka zaka ci gaba da cin moriyarta. In ka ce sai mace ta miƙe 100%, ka gayyato wa kanka wahalar da ba za ka iya ɗaukanta ba. Yace in ka ce sai ka miƙar da ita sai ka karya ta shine sakinta. Insha Allah muna godiya sosai, Allah ya saka. Mai Shago Zaria, me za ka ce game da matashin da ya ce bai san mace? Mutumin da ya ce bai san mace ƙarya yake, ko dai bai da lafiya ko mahaukaci ne ko munafiki. Dole a samu ɗayan nan. Allah ya sa. Muna godiya sosai, Ubangiji Allah ya saka. Kuma ana ne mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ina ku da Zira Adama Aliyu nake cewa Gobe ta Allah.